wato wani abu ne ya bani dariya ko in ce ya bani mamaki. Gaskiyar magana, madagwal ka ɗau alhakina wanda ka bata min lokaci akalla ba ƙasar ba wajen minti 41 ta yi wasu bayanai wanda ni da na tsaya na saurare su. Gaskiya na ji abu ɗaya ne kai ta maimaita. Madagwal, ni na gano manufarka akan wannan abu da kake ta maimaita wannan maganar ta Ummi Rahab da boss Adam A Zango, saboda ni ina kokari na gano manufar mutum idan yana magana abu. Ina kokari na gano mutum ko in gano manufan mutum idan na ji mutum ya yawaita yin magana. Kuma a wannan magana da kai ta wajen minti 41 akan A Zango, na tsaya na nutsu a matsayina na mai hankali, na gane rakatakaf abin da kake nufi. Kuma zan gaya wa mutane abin da Madagwal yake nufi, abin da ya sa ya shigo cikin wannan rigimar ta Ummi Rahab da Adam Zango. Yayi kane yawwa, yayi kane ya shiga, yayi kaman ma da shi ake rigima. Manufofi ne a fahimta ta kwaya uku. Manufofi ne kwaya uku suka sa Madagwal ya shigo cikin wannan magana yayi kane. Amma kafin na faɗi wayannan manufofin nashi, zan so duk wanda bai kalli ko in ce bai ji abin da Madagwal ya faɗa ba, ya saurari postin ɗin da ne kafin wannan, postin ɗin da ne na ƙasansa, ya tsaya ya saurare shi kusan minti 40 da 'yan kai. Ya tsaya ya saurare shi tun daga farko har ƙarshe, zai gane abin da Madagwal yake nufi, ko kuma zai fi gane me zan faɗa a yanzu. Abin da ya sa Madagwal yake wayannan maganganun akan A Zango yana da manufa. Ta farko, yana so lalle mai ilalla sai ya bata wa A Zango suna. Mutanen da suke bashi muhimmanci, lalle mai ilalla sai sun daina bashi muhimmanci, lalle sai an yadda A Zango ba mutumin arziki bane. Wanda kuma mutanen duniya sun ki yadda da wannan abin, sun ki yadda da cewa A Zango ba mutumin kirki bane. Wanda ya san shi ko wanda ya mu'amala da shi ya san cewa A Zango mutumin arziki ne, wanda mutum ne shi, tare yake bai cika 10 ba, amma dai a halayensa akwai halaye waɗanda in mutum yana da su, yana da halin da za a ce lallai mutumin kirki ne. Amma me, ba zan ce baya mistake ba, tunda kowa yana mistake. Gaba ɗayan mu tara muke, ba mu cika 10 ba, amma dai lallai mai ilalla kai Madagwal ka rantse sai duniya ta yadda cewa A Zango ba mutumin arziki bane, kuma duniya ta ki yadda da wannan manufar taka. Wannan kuma akwai wani abu da Madagwal ya ɓoye a ƙasan zuciyarsa, wadda adawarsu ce da A Zango. Lalle mai ilalla yana so sai mutane sun yarda da cewa A Zango ba mutumin arziki bane. Kuma maganar da yake yi ga baki ɗaya, in kuka tsaya kuka kula, ba akan wannan rigimar yake yin magana ba. Yana yin magana ne akan wata rigimar da maybe bai ma faɗe ta a cikin nan ba, bai ma faɗa ba. Akwai wani abu da ya ɗaure a ransa wanda bai fito da shi ba, amma a hankali, tun da ya fara irin wayannan mangarin, a hankali wata ran zai fito direct, zai faɗi abin da yasa yake ta magana akan A Zango, ko kuma yake ta magana akan wannan rigima. Duk wanda ya saurari maganarsa wajen minti 40 da 'yan kai, zai gane abin da nake nufi. Yana so zai bata A Zango suna ne, manufarsa ta farko kenan. Manufarsa ta biyu, yana so ya ƙara yin suna. Saboda yanzu ya ɗan yi deforming, an ɗan rage kallonsa, an rage bibiyarsa, a wasu ma sun ɗan manta da shi, saboda masu comedy sun yi yawa, an ɗan manta da shi. To yana so a tuno da shi, tunda kaga idan yi magana, musamman youtubers za su ɗauka, za su ɗaɗɗora, kaga za a ce ga Madagwal can kaza wannan kaza da kaza ɗin kaza da kaza. To wannan ita ce manufarsa ta biyu. Manufarsa ta uku, wadda zan ba wa 'yan uwana yaran boss, ma'ana yaran Adam A Zango, shawara su kula da abin da za su faɗa akan Madagwal. Saboda manufan nan tasa ta uku,
magana gaskiya akwai waɗanda yake so su fito su zage shi, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya ga an kama su an ɗaure su, an sa 'yan sanda sun sa su kama su ɗaure su. Kun gane me nake nufi? Manufarsa ta uku, Madagwal lalle mai ilalla yana so wani ya fito ya zage shi, ya samu dama ya kama shi, ya sa 'yan sanda su kama shi. Tunda a fuskantar da nai akwai 'yan sanda manya waɗanda suka san shi ya san su, akwai manyan mutane waɗanda suka san shi ya san su, to yana so ya amfani da wannan damar ya kama waɗansu waɗanda yake so ya kama. Kun gane? Yana so ya tunzuro masoyan Adam A Zango ne, har wani ya ji haushi ya dinga ɗura masa ashir, ya dinga zaginsa, ya dinga gaya masa baƙaƙen maganganu, shi kuma ya samu dama ya ɗaure shi. Ni abin bai bata min rai ba, saboda me, ni kana maganar Kano, to me bi kai a gefen Kano ma kake, ni kuma an haife ni a tsakiyar Kano, babu wani dan Kano wanda zai zo ya bude min ido ya ce wai shi dan Kano ne. Yawwa, saboda haka kuma ni mutum ne, ba wai yaban kaina zan ba, mutum ne wayayye, na san duniya, na yi yawon duniya, na san meye duniya, kuma in dai zan tsaya in ga manufarka, in dai zan tsaya in ji bayananka, mawuyanci ne, ko da ka girme ni, balantana ma kai in ma za ka girme ni ba wani shekaru za ka bani da yawa ba, zan tsaya in dai za ka yi magana, zan tsaya zan gano me kake nufi. To na tsaya na gano abin da Madagwal yake nufi. Madagwal yana da manufofi kwaya uku waɗanda na faɗe su, shine abin da yasa yake ta magana akan wannan Ummi Rahab din da rigimar A Zango. Kuma insha Allah magana da abin da baka so a yi sulhu, to sai an yi sulhu. Yawwa, kuma insha Allah sai an yi sulhu. Kuma ina shawartar duk wani yaron boss, ma'ana duk wani yaron A Zango, yayi kokari kar ya ce zai zagi Madagwal, kar ya ce zai gaya masa bakan magana ko ya kama sunan sai zage shi, kar ya ce zai yi wani abu makamancin wannan, saboda yana da manufa a ransa, yana so ya kama wa'yansu mutane a cikin yaran A Zango ya samu dama. Yawwa, saboda ni a matsayina na mai hankali, na tsaya na yi lissafi, na auna, na duba, na ga menene manufan Madagwal, kuma ya fito ya ce ba haka ne manufarsa ba. Idan so samu ne ma ya ɗauko ƙur'ani ya rantsi ya ce ba haka ne manufarsa ba, abinda na faɗa. Jama'a, na bar mu lafiya, kuma abinda na faɗa da kanku kowa sai ya gano abinda Madagwal yake nufi. Kuma rigimarsa ko maganar da yake ta yi akan wannan Ummi Rahab din, ba yana yin ta bane akan Ummi Rahab, yana yi ne akan waɗannan manufofin ƙwaya uku da na faɗa. Jama'a, wassalamu alaikum.